Yanzu haka wasu rahotanni da muke samu na nuna cewa Amurka ta kawo Najeriya kayan aikin soji a wani ɓangaren tallafawa ƙasar ta Afirka yaƙar matsalar tsaro da take fuskanta na hare-haren mayaƙan Boko Haram da na IS da sauran 'yan ta'adda da ke addabar sassan ƙasar. Rundunar sojan Amurka mai kula da ayyukan Afirka wato AFRICOM ita ce ta sanar da aikawa Najeriya kayayyakin aikin soji ƙarƙashin yarjejeniyar tsaro da ƙasashen suka cimmawa. Rundunar ta wallafa a shafinta na X cewa dakarun Amurka sun kai kayayyakin masu matuƙar muhimmanci ga Najeriya, ko da yake babu wani ƙarin bayani game da nau'in kayan ko adadinsu. Hoton da rundunar ta wallafa haɗe da sanarwar da ta fitar ya nuna kayan aikin soji a rufe bayan sauke shi daga jirgin sama. Sanarwar na zuwa ne bayan harin da Amurka ta kai a jihar Sokoto ta arewacin Najeriya da sunan yaƙar mayaƙan IS. Wadda gwamnatin tarayya ta tabbatar cewa ita ba ta baiwa Wishom bayanan sirri game da yadda ba ta aiwatar da shi. Tun bayan zargin da shugaban ƙasar Amurka ya yi na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, wadda a baya-bayan nan ya amince da yadda ake kashe su ma musulmai a hare-haren ta'addanci da ake kaiwa. Matsalolin tsaro suka ƙara tsananta a ƙasar. Bayan tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu, Najeriya ta ce Amurka ba ta riƙa tallafa mata da bayanan sirri da kuma kayayyakin aikin soji, baya ga baiwa dakarunta horo domin daƙile matsalar tsaro a sassan ƙasar. A wani sabon rahoton za ku ji cewa ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta zargi hukumar DSS ta ƙasar da raina kotu sakamakon ƙin miƙa wa rundunar 'yan sandan jihar Jigawa wani jami'inta da ake zargi da sace wata ƙaramar yarinya tare da ɓoye ta sama da shekaru 2 har ta samu juna biyu kuma ta haihu. Bayanai sun nuna cewa wata kotun majistare da ke zaune a Haɗeja ta ba da umarnin hukumar ta DSS da kama jami'inta wanda ake zargi da yawa yarinyar fyaɗe ya kuma tilasta mata komawa addinin Kirista. Laifuka 4 da suka haɗa da sace yarinyar, yi mata fyaɗe, saboda kisan kai tare da mayar da ita addinin Kirista suna ake zargin jami'in na DSS da aikatawa.